kun san Allah, duk mutumin da ya iya makirci da ƙulle-ƙulle da munafurci ba za ka iya da shi ba. Ba za ka iya da shi ba. Don kai dama ba iya wannan halin banzan ka iya ba. Baka iya ƙulle-ƙulle da munafurci a shiga nan a ƙulle a shiga nan a haɗa aiwa. Ba za ka iya da irin wannan mutumin ba. Kuna ji kuna gani mutane da yawa ana musu mutum da gaskiyan shi za ku ga an juya gaskiya an danne an take. Ni ma ba an yi min ba. Kuna ji kuna gani. Kun gane? Kuna ji kuna gani kai za a zalunta kai za a wa abu. Amma kuma a birkice da borin kunya sam za su nuna ba su bane ba su yi ba. Mutumin da makirci ya iya wannan kulle-kullen a rayuwa ba za ka iya da shi ba. Dan kai dama ba halinka bane ba, baka da halin banza, baka da muganci, zuciyanka ba kullallen munafurci bane a